Duniyar labarai. An nemi Buhari ya dakatar da ministansa kuma ya kafa kwamitin bincike a kansa. Ƙungiyar Sarab mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta kirayi shugaba Muhammadu Buhari da ya kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike kan badakalar rashawa a hukumar Raya Neja Delta. Ƙungiyar mai zaman kanta ta kuma nemi shugaban ƙasar da ya gaggauta dakatar da ministansa na harkokin Neja Delta Godwill Akpabio da duk wasu da ake zargi da badakalar rashawa har sai an gudanar da bincike a kansu. Sarab ta ce akwai muhimmiyar bukata a kafa kwamitin domin aiwatar da binciken diddigi a hukumar NDDC da kuma ma'aikatar kula da harkokin Neja Delta. Wannan kira yana kunshe ne a cikin wata budaddiyar wasiƙa mai kwanan watan ranar 18 ga watan Yuni, wadda mataimakin daraktan kungiyar Sarab Kolawole Oluwadare ya sanya wa hannu. Sarab ta bayyana muradin a yi bincike kan ikirarin da hukumar NDDC ta yi na cewa ta kashe naira biliyan 81.5 wajen harkokinta na gudanarwa daga watan Janairu zuwa Yulin shekarar 2020. Isa Randawa, Duniyar Labarai. Jama'a al'umma yau da almishir na zo a gare ku. Mo da galari sun yi tanadi domin ku. Moda komai a can gwanin burgewa, mata da maza ku yi azamar zuwa ku kwashi gara basa bonanza. Duba wannan kuma ki gani. Malam wannan duk sun yi kyau, na ma rasa wanne zan zaba. A bangaren sarkoki da yan kunna kuma Moda Gallery su ne gaba. Suna da kayan make up kit, suna da kuma sarka Zaikon, sannan kuma akwai sarka American Diamond, akwai wata sarka England, akwai kuma Indian design. Haka suna da zabba kala-kala da na azurfa irin su American Diamond da kuma Dubai da sauransu. Akwai yan hannu da awarwaraye irin su Zaikon, American Diamond, azurfofi kala-kala na Saudi da Dubai da agoguna kala-kala designer sai kun zaba. Suna da links da kuma manya da ƙanana kayan kamshi duka wanda kuke so. Akwai kuma sarkokin yara da na manya duka a AA Moda Gallery. Akwai kayan haihuwa da kayan jarirai kala-kala sai an zaba. Yadi duka a AA Moda akwai yadi dan Katsina, akwai Toyobo, akwai Sukuba, akwai kuma yadi mai zane da kuma mara zane. Haka kuma akwai yadin abaya da kuma yadin London kala-kala da zaruruwan dinki waɗanda kuke so sai kun zaba. Damar mu ce mata kada a bamu labarin rantsaman atamfofi na gani na faɗa ga sunan ringis a AA Moda Gallery. Kada ku sake a baku labarin bonanzar da ake a AA Moda Gallery, maza da mata sai a yi aniya a yi azama a zo a kwashi garaɓasa. Adireshin mu muna nan a titin IBB wai kafin a isa masallacin Juma'a na Sarki, daga tsallaken yamma muna kallon tsohuwar ma'aikatar yada labarai a birnin Katsina. AA Moda Gallery, ko kuma a kira lambobin waya kamar haka: 080 8210 1082 08111149190 ko kuma 08064477507. AA Moda Gallery.